aikin banza mutane ana faɗa masa ta yadda za a samu kuɗi sana ma mutane shirme ba nan ga wanda zai hana ni sai dai in yakin nan ya ci ni ma amma ba wanda isa yana ni ba Isra'ila nan haka ake yi sai na je Isra'ila ko za a kashe ta na je Isra'ila wallahi kai baka san abin da yake faruwa bane yaki ake a Isra'ila bangon garin nan kakka so ka gani shine na ce to ni kuwa Isra'ila nan ban ga uban da ya tsaya ne ko ni ma in ce ko ce ba za ka iya yaro ana ce hoba ma mai akwai ruwan albaru sai dan haka ni ko za a mutu sai na je dan yanzu har mun yi magana da dila ga kudi nan an bani ga kaya in je in na tuko da kura ɗaya zan rika dawo a Najeriya bangon na can ko ina ya kone an ci kutumar uban wallahi labi iran ta kone dan haka sai na dawo a ta na addu'a